وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. masu kallon barkamu da daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Rakadi muna sake maka maraba ci wani shiri. Rakadi ka mu je hutar lokaci muna magana akan lokacin da ka zo kasan Faransa da irin gwagwarmaya da aka yi na karatu. Rakadi wani makaranta ku shiga a kasan Faransa? Da farko na shiga CFPA, akwai CFPA a garin Nantes. Nantes wata jiha ce a kudancin kudu maso yamma na France. Farkon karatun da na yi kenan kuma na daura a Turai, ita ma ba ta da nisa da Paris. To daga baya kuma na dawo Paris na zo na kammala nan duk da ya sai fiya din. Masha Allah. Rake da amma me ka karanta? Na karanta maintenance electronic. Masha Allah. To me ja hankalinka wajen karanta wannan abu musamman ila ga fannin likitoci wanda Afirka ana bukatan shi ga wadansu bangarori da yawa za a ce maybe an fi bukatan su. Me ja hankalinka wajen karanta wannan? A lokacin da duk tunani na in karanta maintenance electronic in dawo gida saboda ni tunda na tashi lokacin da muke wasa muna yara nakan kirkiro da wasu abubuwa irin motan wasan yara da makamancin da haka. To duk abin da yake ya danganci maintenance wato gyare-gyaren wani abubuwan da ya ɓaci ko me yana jan hankali na sosai. Saboda haka ina da wannan tunanin tun na karami. To lokacin da na je kasan Turai ma na nemi wannan fannin na karanta. Masha Allah. To kake da a jami'a irin rayuwa da ake na ɗalibai misali wani lokaci za ga ana dan fita aje a shakata da sauransu a dan yi wasanni. Shin akwai kuma kun yi waɗannan abubuwa? Ya kwarai kuwa duk inda mutum yake matashi za ka ga tare da yan uwanka duk wani abu tare muke yi. Ba inda ba mu je ba, mun je wani sa'ilin mukan je bakin teku. Idan yanayin ya kasance ya ba mu an samu dama sai mu je bakin teku mu je mu yi ta wasa mu yi ta babu dai irin wasannin da ba mu yi ba. Masha Allah. Raka da irin waɗannan fita da ake wani lokaci a je hawa dutse wani lokaci a je bakin rafi kamar da ka ambata akan dan fuskanci wani lokaci kalubale mutum ko ya bata ko mutum ya nutse cikin ruwa ko mutum ya faɗo daga wani waje al'aikiyayi. Shin akwai irin waɗannan abubuwa da suka faru a rayuwarku? Ko dogare ko kuma ga abokanai? Na ga dai ya taɓa faruwa. Akwai wani wanda muka je irin abin da suke kira sorti, wato suna kira sorti wato fita ake cewa fita, za a fita je ko hawan dutse ko kuma dai wasu dazuzzuka irin wannan. Akwai wani daga cikin mu wanda bako ne shi ma dan asalin Togo sai ya bata aka rinka neman sa har sai kusan ce 12 dare aka same shi. To a lokacin mun tsorata kwarai da gaske. Babu dai duk da cewa babu zancen wai ko kama shi aka yi ko wani mai to mun dauka ko wani abu ne ya same shi ko kawai daga aka same shi ko muka yi ta murna sai da muka kwana kuma washe gari sannan muka dawo. Masha Allah. Raka ana ta karatu ana ta fafatawa. Wasu irin kalubale ne aka fuskanta wajen karatu misali shin akwai wasu kalubale ko kuma haka aka gama salim alim? Da gaskiya shekaru 4 da na yi na karatu ban fuskanci wani kalubale ba. Na kammala kuma na samu takardu na shaidan kammalawa. Daga bisani ranar da muka kammala karatu aka ba mu takardar a ranar na je na yi sayi na fara aiki. A wannan ranar na yi sayi na yi aiki. To duk da cewa wata 6 kawai na yi aiki a fannin karatun da na karanta. Na baraka da wani lokaci idan aka je hutu misali duk shekara kila akwai hutu da ake na karshen shekara wadansu ɗalibai sukan dawo gida a zo a yi ziyara da sauransu sannan a koma. Wadansu kuma bai sukan zauna su yi aikace saboda kila biya ma kai kuɗin makaranta. Raka da wani kasance kana yi a ciki? Abin mamaki wato lokacin da na je sai da na shekara 10 sannan na dawo Afirka kuma zuwan da na dawo ne na zo na ɗauki ƙannina guda 3 na tafi da su. Sai kuma shekara 1 bayan na dawo na zo na yi aure na taida mai ɗaki na
bayan wannan kuma sai da kuma shekara 10 sannan na dawo. Masha Allah. Cikin dai shekaru 30 da na yi a can, wato shekaru dai 5 da suka gabata nan ne nake dawa, amma da cikin shekara 25 so 4 na zo Afirka. Masha Allah, masha Allah. To ranka da ka gama karatu ka ce ka dan yi aiki na wata 6. Wani aiki kai kuma me dalilin barin aikin? Akwai lokacin wani kamfani ana ke da shi Tekelec Technology. Suna kera abin nan, kamfani ne wanda suke kera wuta na nukiliya. To akwai wasu kamfanoni daga China da suka yi oda wannan na'urorin na nukiliya. To mu aka samu muna control. Idan laborori suka kera wannan abubuwan aka kawo, mu 24 ne. Idan muka iya zo wajenmu muka yi control, daga nan direct zai tafi wajen customer. Masha Allah. To control na rinka yi ana kira, akwai wasu abubuwa da ake kira CMA, composant monté en surface, CMS. To wannan shine dama na kware a ciki. To ni nake control din CMS. Kuma idan na gama control din shikenan, duk abin da aka kero aka kawo gabana, ni kuma ya wuce shikenan sai wajen customer. Masha Allah. Aikin da na yi kenan wata 6. Na'am. To zaka da misa ka bar wannan aikin? To a lokacin kuma wata ran na raka wani aboki na wani kamfanin da inda yake aiki. To shi na yi sha'awar wannan aikin da yake yi, kuma ya samu matsala za a kore shi a aiki, gashi kuma ba shi da sana'a ta musamman haka. To da na ga wannan abin hankali na ya tashi, sai na ce to wannan aikin da yake yi ai ni ma zan iya shiga ciki, kuma zan iya kirkiro da wannan aikin. To sati ɗaya bayan wannan sai na je na bude kamfani a wannan fannin nashi, kuma na ɗauke shi aiki, na bar shi ya ci gaba da wannan aikin. Masha Allah, masha Allah. To ni kuma na ci gaba da nawa aikin wata 6. Dama sun yi mini abin nan, saboda oda suka samu mai yawa. Aka dauki ɗalibai sababbin fitowa, aka dauki mu wata 6. To da na gama wata 6 suna so su yi min kontra na dindindin, sai na koma kamfanin da na bude, na fara aiki a ciki, kuma na tadda shi abokina muka ci gaba da aikin tare. Masha Allah. Rage da kamfanin me aka bude? Kamfani ne na sadarwa, wato a can kasashen Turai akwai, musamman ma France, akwai publicité da ake yi. Publicité wato kaman advert kenan, tallace-tallace. Yawa. To wannan tallace-tallacen suna da tasiri sosai wajen 'yan kasuwa, musamman ma manya-manyan kamfanoni da kuma irin ƙananan hukumomi haka. Wani sa'ilin suna bukata a tallata su ko wani abun nan. To a cikin wannan fannin ne na bude kamfani, kuma a nan nake aiki har yau. Masha Allah. Raka da wani irin nasarori aka samu a irin wani aiki misali? A gaskiya lokacin da na fara aiki, mukan je a ba mu kwangila, ba ma samun kustomomi direct haka. To muna samu, akwai kamfani wanda yanzu nake aiki da shi a cikin wannan kamfanin da na wani bature ne, shi yake ba mu kwangila. Mun kai kaman mu 30 haka. To sai aka wayi gari zai je ritaya. Da zai je ritaya sai ya tambaye mu cewa gashi zai je ritaya, kuma ɗansa baya so ya mai gurbinsa. To zai sai da wannan kamfanin. To yana tsoro idan ya sai da kamfanin kuma mu rasa aiki, watakila kamfanin da za ta saya suna da wanda suke ba kwangila, mu ko mu rasa aiki. Ya kira mu ɗaya a ofishinsa ya ce to zai bani jagorancin wannan kamfanin, idan na yadda zan sai wannan kamfanin, sai in ci gaba da aiki da shauran wanda muke tare da su. To ni kuma a lokacin na ce masa bani
bani da kuɗi da zan sai wannan kamfani. Ya ce in dai ina so ba matsala. Shikenan ya haɗa ni da banki. Bankuna suka zo suka yi mana bincike da su abin nashe suka yi. Shi kuma ya zo zuciyar shi ya ɓaci, ya ce to shikenan ya sayar mini kuma shi zan ringa ba kuɗin, kawai ringa biyansa kai tsaye. Shikenan muka yi yarjejeniya da shi, na ɗauki kamfanin. To lokacin da na ɗauki kamfanin, wasu daga cikin wanda muke aiki tare da su, wasu sun shaura, wasu kuma suka tafi. To wanda suka shauran kuma da kwastomomin na su gaba daya na dauke su, muke aiki da su har yau. Rake da so da idan mutum ya fara sabon aiki, musamman kila ba ya kware ba ne a kai, yanzu aka fara kamar kamfani da kuka bude, akan fuskanci kalubale, matsaloli a nan da can da sauransu. Wani lokaci na rashin samun babban jari, misali da za a yi waɗansu abubuwa ga damammaki amma ba daman a shige su. Farkon da ka buɗe wannan kamfanin akwai wasu kalubale ko fuskanta, ko kuma abubuwa sun tafi? Mun fuskanci wasu kalubale, amma abu mafi muhimmanci shine dama ainihin bude kamfanin saboda taimakawa abokina ne, kuma ya kware yana aikin. To kaga kenan lokacin da na bude kuma na sashi akai, kaga ya ci gaba da aiki. Kuma kalubale dai da muka fuskanta sosai lokacin da ni da kaina na dauki na sayi wannan babban kamfanin da take ba mu abin nan kwangila. To nan ne na fara fuskantar matsaloli, musamman ma samun sababbin kwastomomi, da kuma abu mafi wuya kuma shine wato su kwastomomin da kuke aiki da su, yaya za a yi ka ci gaba da aiki da su, a rike su. To wannan ya fi kuma wuya. To nan ne muka ringa fuskantar matsaloli daban-daban, amma alhamdulillahi kashi sama da 70 cikin 100 na kwastomomin da muna tare da su har yau. Akwai wanda sun fi shekara 20 muna aiki da su, musamman ma ƙananan hukumomi, kuma suna jin daɗin aikin da muke yi. Masha Allah. Rake da yawan lokaci akan samu matsaloli, musamman na mu'amala da turawa da baƙaƙen fata misali, musamman kuma a ce gashi wajen aiki ne wanda kuma ku ne Allah ya danka ma shugabancin wajen aikin. Ba ku fanci kalubale ba tsakanin ma'aikata, ganin cewa suna cewa baki ke kula da al'amarin su ko wani abu? Alhamdulillahi ba mu da, ni dai ban fuskanci irin wannan matsalolin ba. Matsalan da muke samu yawanci da 'yan uwanmu ne baƙaƙen fata, da kuma irin matsaloli kaman na karancin ma'aikata. Wani sa'ilin mukan samu aiki da yawa, ya zama to bamu da wanda za su yi aikin. To irin wannan su ne matsalolin da muke yawan samu. Amma su turawa dai suna aikin su, kuma yarjejeniyar da aka yi da su ana aiki da su, babu matsala tsakanin direbobi da kaman sakatare na wanda muke aiki da su shekara da shekaru, muna nan kuma tare, babu matsala. Masha Allah. Rake da nan lokacin shirin ya zo karshe, za mu bari sai a majalisin na gaba za mu daura insha Allah ta'ala. Insha Allah. Masu kallon mu duka nan lokaci mana halin sasi, da Allah ya sake tara mu a majalisin na gaba za mu daura. Ku ci gaba kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى